Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa da minna suke na cikin wannan tasha ta mai albarka dandalinmu na matan aure. Barkanmu da waraka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, insha Allah muna kokari mu yi bincike don mun samo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Sannan muna kokari muna amsa tambayoyinku ɗaya bayan ɗaya. Ga waɗanda Allah ya sauwaƙan muna da abin da muka sani za mu baku domin ya taimaka muku wurin magance cututtuka da matsaloli na zamantakewa wanda suke addaban mu yau da gobe. Biznillahi ta'ala za mu amsa tambayar wani bawan Allah da yake tambaya akan matsalan ƙuraje da suke fitowa, ƙurajen gaba. To alhamdulillah za mu amsa maka wannan tambayar, amma kafin nan ya kamata a ce mun samu cikakken bayani akan wannan ƙurajen, ya ake kuma ya suke kama, saboda mu tantance mu san wanne irin ƙuraje ne ko kuma ya kake ji a jikinka. Saboda su wannan ƙurajen ba kasafai suke fitowa kawai a ce ciwo ɗaya yake fitar da su ba. Za a same su majority mafi yawa ana samun su ne daga matsala irin ta sanyi ko in ce sanyin mara, wanda aka fi sani da cewa infection. Yana kawo wannan matsala ta ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba da sauransu. Sannan za ka iya same su ɓangaren ƙazuwa, ƙaiƙayi dai wannan wanda yake takura ma mutane da dai sauransu. Amma ala kulli hali cewa insha Allah za mu kawo maka wani ingantaccen sinadari wanda za ka yi amfani da shi wurin magance wannan matsala ta ƙurajen gaba, kowane iri ne daga cikinsu. Na farko dai za ka yi ƙoƙari ka nemi ganyen magarya. Magarya dai wannan wadda ka sani, wadda a larabci ake ce mata da sidir. Idan ka samu ganyen magarya mai kyau ka tsaftace shi, ka gyara shi, sai ka nemi wata itaciya ita ma ana kiranta da katsari. Idan ka samu ganyen magarya da ganyen katsari, wannan guda biyu za ka haɗa su wuri ɗaya, ka daka su, ka yi su gari. Garin nan sai ka raba shi biyu, kashi guda a sa cikin mai kowane iri ne wanda ba zai cutar da kai ba, kamar man kaɗe, man gujiya, mai irin na zaitun, wanda duk ya sauwaka gare ka shine za ka haɗa. Sannan sai ka rika shafa shi a iya inda ƙurajen suke fito maka, ko a ina ne, ko tsakankanin ƙafafuwanka ne, ko a gabanka ne, ko a ina ne ƙuraje yake fito maka, za ka iya amfani da shi. Ƙarƙashin wannan masu amfani, masu ciwon ƙazuwa, masu ƙaiƙayin ko in ce kai ko kwarkwar, kowane irin ƙaiƙayi ne, mutum zai iya amfani da wannan magani, zai taimaka maka sosai wurin kashe wannan ƙuraje. Sannan na biyu, wannan garin da ka raba za ka rika ɗiba ƙaramin cokali na kafe ka sha da safe, ka sha da marece.